Yauwa gama mai mashin can. Ya mashin. Haka na fiye da zafi. Nawa ne? Tira su bai zafi bana. A nan baka yi raru. Wasu nawa za ka yi? Aji ba ne ya suke. Ya ban da goma ba. Amma kafin ai na gaya maka. To ni ban da canji. Kan naira goma ma za ku tsaya ku da yake ba ku da mutunci ma za ku hawa mashin shi ne ba za ku nemo canji ba? Me ne rashin mutunci kafin an sai da na gaya maka. To goma take an cinye duk uban da zaki kira ya kwatan miki naira goma ki ce na an sa ya zo ya kwatan miki. Aka ce? Eh. Wai an ce aka yi ne ina a abin da yake faruwa shine da daman canan ce karatun sallah take koya mun kuma ni ina da saurin mantawa wala ina da saurin mantuwa wala ta to kaji abin da yake faruwa ba wani abu to shi ga 20 din ma ni na ban miki goma yau na ban miki goma sai an jiwa yawa sai an jiwa yawa